to ka ga yanzu wanda nake gani a kun fito ai likita sannun ku da fitowa alhamdulillah to masha Allah yaran nan a ba mu su mun yi fira da yaran nan lafiya kaga kenan a nune irin na ubangiji sun samu lafiya a ba mu su mu tafi da su gida in zai so a can sa ƙarasa warkewa. Kai dakata sai fa ka bani ƴan uwana sun warke. Kai ba likita ba. Au to na yi shiru. Baba yanzu abin da yake da akwai baba. Mu wannan aikin mu ne da coci yawa. Akwai abin da muke musu alamun cewa insha Allah yara in sun warke za a jarraba su. Ai sun ma warke. Ai tunda sun warke ai ba za a hana ku su ba za insha Allah. Za mu zagaya da sunan. Akwai zane na kofa da za a yi za mu jarraba su mu gani wanda aka ce ya tashi ya yanzu bari mu fito muku Allah ya jama ba za a hakan ba ma yayye na fa sun warke wa na da kani na dole ka sallame su yawa ba za ma ai haka ba in Allah ya yarda za su gane cewa za na waye yawa fito nan mu gani wallahi baba sai ya sallame su biyo mu Na pagode. Na pagode. Ina pagode. To, baba? Yawwa bari na gwada suka gani insha Allah. Kai, ku shiga kofar nan gaba ɗayan ku. Yan dan uwana, yan dan uwana. Baba, kaga abin da nake gaya maka ko? A wannan ma To shi yasa na gaya ma aikin nan. to ga wannan na ta dariya Kai, a wannan kai, ya samu Ya samu lafiya. Baba, wana ne ya kai tashi ka shiga mu gani. ya samu Ya, me isa kake masa dariya? Mugunta ne masa mukullin kofa yana hannuna. Ada. Rike su. Ba da mu, Allah ya kiyaye. Kai, zo nan, kai, ku tsaya, ku zauna. Kai, sako da kan bishiyar nan. Ka sako aka ce ma. Ku taso mu. Kar ku damu, akwai askiran a ciki da na siya mu. Akwai Habibu ya gwada a ciki? To, karka kuma mai kan ruwa. Kai, sako da kan bishiyar nan arewa magana. Sako! Kai, me isa ka faɗo? Nuna ne. To kai ɗan itaciya ne da zaka ce ka nuna? Na nuna.